can ne asali na. Balaraba waka ce sana'ata. Mutanen birnin Yamai na teku duka ku guso kwara gogo follo aile mudu poporo jinkela korgo aramodo tun daga sako Mutari Balarabe artiste international na dandalin soyayya le Nigeria mai zama a birnin Faransa ya dawo gida zai bayar da babban wasa na barka da sallah a MJC Jada Seku ya kamata mu gama a dubu. Balarabe l'artiste de dandalin soyayya l'international des internationaux, l'artiste qui cartonne un peu partout en Afrique et vivant en France, plusieurs guichets fermés en Europe, parce qu'il aime son pays, parce qu'il est l'amour de toute la nation nigérienne. Le lendemain de la fête de Tabaski et le surlendemain de la fête de Tabaski, avec les Tchao, Ranel Rabonama, de Bayer Rabonama, kenan concert biyu kenan a wannan sallah mai tinga bosurfu kinabatamara zamu bora me ameno ga margu no de MJC Jada Seku aine kalda foro sam sauto ga tun hanga dundo kalama fun kan mun dai mun wa mapa Nigeria borai mo gona gakka manga Nigeria borai kanga te dandalin soyayya doni bere imme ame za su sabko birnin Yamai Abdullah Amdas. Zamani na zama ke Allah ya haɗa mu riyar mahasada bibi na siraba. Bashir Madawa. Lokaci yayi zan tattara 'yan kaya na je kasa Nijar kin gaba ki kara gani na. Dakata dama ina da burin tafiya mu je gidan ku ne ma gidan mu ne in zauna. DJ Kamis daga birnin Agadez. Sura kalar ki kalar mota ce. A nan birnin Yamai Aisha Balarabe Mahmud na Danko. A duniyar aure ana biɗar haƙuri. Ramzi babban wanka. 'Yan mata ni ne Ramziye. Mamman Sani Big S. Karki saurari argungun mai karsashe su haɗa ne da ke. Nana Aloko. Wani ngai mai ne zai, wani ngai mai ne zai iri adami zai si ba cire. Masaudu S a Sharuwa. Rashin lafiya ya hauhawa. Kice kina sona shine maganin da zai sa na warrake. Kabiru Kebi. Dama soyayya sai an dace ake aure. Mama Yau Niger. Yauni na ce kowa yin soyayya. Jamila S Bori. Mahaifiya ke ce wadda ba za na manta da ke ba har abada. Al Mustafa. Ke ce sarauniya ta gimbiya. Abdulaziz Tony. Groupe de danse Wangari. M Nas. Yahaya Zarmaizo. Dandalin soyayya donika. Kanginga kalmai sambu zarma kinaga. Mamman Naziru. Bosho shege. Zaharaddin Dangaye. Auta Lazare. Nake muku duka wa'annan za su ga wuri guda aine nan ku follow ke follow marganta iga bara igate bondo mai kinga masira kinga bero foro amini yana nima mena ma fura noro Sangu hikka 1000 francs CFA. aine ni se Jika ɗaya kudin shiga. Sponsor officiel Ema Transport Voyager. Babban kamfanin zirga-zirga na ƙasar Nijar mai tashe a wannan lokaci.